Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka mu. Sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin shedan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na zama abin kyama gurin mijina. Ka zo zan faɗa maka aure yanda yake. Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma da ke haƙuri. Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Sai ya kiran shi yayin nan zubi da cokali, miya, nan ki ganshi da mofa yana yan goge-goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata. Dole ne ko kazile. Duk ke kika jawo wannan abin. Anti, abincinki ne yake kamawa shine yace ba ta zo ga yanki. Na'am. Mijina kullun cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullun cikin tashin hankali. Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi tsiro. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido me haka? Sakamakon abortion din da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta. Dan Allah Umar ka yi haƙuri, dan Allah.